Jama'a assalamu alaikum, sunana Usman Kabara. Barkanmu da sake haduwa a wannan bangare na Usman Kabara show, bangaren Hausa. Sannan kuma kamar yadda aka saba nakan zakulo ƴan Najeriya ko ƴan Afrika mazauna kasashen waje, musamman ƴan Najeriya ma musamman Hausawa. Ina tare da wata baiwar Allah wadda Bahaushe yana cewa waka baki mai ita tafi yaki da wa nake magana. Sunana Iman Al-Hassan. Iman Al-Hassan, yawanci ban cika fara tambaya da suna da shekara da makamantan wannan ba, amma bari in fara a yau. Menene sunanki, wacece Iman Al-Hassan, haihuwarki ina ne, shekarunki nawa ne, su wane ne iyayenki, a ina kuma kike zaune? To sunana Iman Al-Hassan, shekara ta 27, ina zama a Kansas City, Missouri, a United States of America. Anan aka haife ni, anan na girma. To iyayena daga Najeriya suke, a can suka tashi, a can suka girma. Amma saboda harkan makaranta da aure suka samu, suka zuwa anan America, suka zauna, suka haife mu, ni da yayyena guda biyu, ƴan biyu, da ƙanina guda ɗaya. Yana soja. So saboda haka, maza uku, yes, ni kaɗai mace a gidan. So saboda haka anan muka tashi, anan muka girma. So alhamdulillah, saboda harkokin da muke yi, na samu understanding na yanda harkokin Nigeria suke yi da tare da na America at the same time. Irin kaman al'adu da ke tsakani. Haka. Iman, su wane ne iyayenki? Zaki ya gaya musu? So babana sunan shi Yusuf Al-Hassan, Professor Yusuf Al-Hassan. Yanzu ya koma Najeriya, yana aiki, amma kafin nan yana nan America like shekara 20 ko 30 haka. Mamana sunanta Hawwa Al-Hassan. Na tabbata kun santa, tana ta harka internet. Hawwa Mustafa Babura. Ita ce mamana. So masha Allah, iyayena suna da tarbiya, suna da harkan mutane sosai. So alhamdulillah. Babanki an san shi sosai a Najeriya, musamman mutum ne da ake ganin yana da daraja, yana da kima, saboda har wasu mukamai ya rike a Najeriya ma bayan yana nan din, an kai shi yaji ya zama shugaban kaman a Poli ta Kaduna, ta Kano, Kano State Polytechnic, ya yi rector. To di irin waɗannan abubuwan. To sai kuma gashi shi yanzu yana nan. Ya kike kallon babanki a matsayin shi na wanda yake harkar ilimi? Masha Allah, nake ganin babana mai ilimi sosai, mai tarbiyyar musulunci sosai, mai al'ada masu kyau sosai, wanda yana son mu ƴaƴan shi mu samu mu zama cikin mai kyau sosai. So alhamdulillah, ina iya bin tarbiyyar shi, ina iya koyar yanda ake harka da mutane, yanda ake zaman lafiya a duniya daga gaban shi. Mahaifiyarki fa, saboda yawanci mutane sun santa a shafukan sada zumunta, ana cewa wasu za su ce Hawwa Babura ta zo sai ta magana a shafukan sada zumunta, tana gwada cewa sai ta kwatawa mutane ƴancinsu, ko sai ta taimaki wasu. Wasu suna kallon wannan abin a matsayin tana gamunsu da shi, wasu kuma suna kallonta a matsayin wannan ai jaruma ce, ya kamata a ce kowa haka yake saboda mukwace. Ita kuma tana ganin cewa ai tana ƙoƙarin ya za a yi ta ga nan take zaune, amma ta taimaki gida. Yaya kike kallon waɗannan abubuwan da take a matsayin, ko a Turanci na san kuna kiransu activist? Ya kike kallon abubuwan haka? Ina son abin da take sosai, ina ganin value a cikin abubuwan da take yin sosai. Yanda take magana, yanda take magana da ƙarfi, yanda take tsayawa akan abubuwan da suka bambanta, abubuwan da suka abubuwan da ake yi sosai da masu kyau, yanda ta tsaya akan abubuwa masu kyau sosai. Subhanallah, like nake ganin sosai ma tana da success a abubuwan da take yi, tana da nasara a abubuwan da take yi. Nake son in bi a bayanta abubuwan da take yi. Tana da sha'awar ki abin da take yi? Ina da sha'awar da yi. Ta yaya kike son keki naki? Yanda take, ko kina da naki? Ina da nawa
yanda nake so in yi, na fi son harka da harkokin asibitoci da cikin public health, ban san public health da Hausa ba. Lafiyar al'umma, yawwa. So na fi son in yi harka da mutane yanda za su samu ruwa da abinci da gida. Da yanda za su samu su je asibiti a basu care, you know, ina so yi harka da al'umma. So alhamdulillah na samu yanda zan yi like da aiki na yanzu ina yi aikin da nake da na harka da masu mara lafiya. So na yi aiki shekara uku da masu mara lafiya, yanzu na yi shekara biyu ina aiki a wacce company da yake abin nan koyarwa da likitoci yanda za su yi amfani da electronic health record. Oh, wato irin abubuwan yanda ake tattaro harkoki ko bayanan lafiya amma a cikin computer da makamantansu. Haka ne. To amma misali me kika karanta ba ni labarin makaranta ke aka yi ne kin yi nasan nan kuna fara tun daga elementary ku je high school ku je jami'a ya naki zaki ya ga mana wani abu akai to na yi makaranta duka a nan a public school ban je private school ba so makarantar gwamnati nake makarantar gwamnati ne daga da nake kanana har nazo abin nan university nake makaranta so a university na karanta health sciences so chicken health sciences da akwai duka harkokin asibiti harkokin lafiya haka dai a chicken health sciences abin da nake so in dama chicken line aikin kenan. To amma misali naga kin karanta harkar lafiyar ne amma kuma yanzu sai kuka koma maganan koya ma likitoci yanda za su yi amfani da na'ura su tattara bayanai. Menene hikimar haka? Ɗaya ne a cikin harkar lafiya to kawai da akwai bambanci da yanda za ka yi aikin ne kawai. Da akwai aiki da yawa a cikin harkar lafiya. Da akwai opportunities da yawa a cikin harkar lafiya. Yawa. So, you know, tunda haka ina so in koya duk abinda zan iyawa a cikin harkar lafiya tunda da akwai yanda za ka yi da yawa a ciki. To, amma yanzu misali, mu dan koma baya maganar Najeriya. Okay. Yaushe kike samun ki je Najeriya? Kin san kasar sosai, kina zuwa ko yaya kuke zuwa? Gaskiya ban san kasar sosai ba tunda nake karama muke zuwa sai inda akwai biki zamu je biki like maybe yes taruwa sai mu hadu maybe wacce kullun every shekara biyar ko uku haka muke zuwa so ba da yawa ba amma alhamdulillah na san yanda zan san iyali na sosai na san yanda zan san Nigeria na san titi na san yanda ake harka yanda ake abubuwa a can na samu zuwa Hausarki a aka yi Hausarki ta yi kyau. So iyayena suke koya mana Hausa, suke mana magana tun muna kanana, suke mana magana da Hausa. An ce to an ana nan kasar wai yara ba sa iya Hausa. Da wuya saboda sai ka fita waje ba Hausar kake ba, kawai a cikin gida kake Hausa. To tunda haka da wuya ka retaining Hausar. Amma ni nake son in tsaya da Hausa ta ina son kar ya bace min so shi yasa na sa kai na zo nake making sure ina koyarwa ina ganewa yanda ake yi saboda kar ya bace min. Kuna tare da anti Hawwa Hausa kuka fi in kuna hirar ku ko babanki ya kuke Hausa gidan suwa kuke fi turanci da su a gidan suwa kuka fi yin Hausa? Turanci da Hausa muke mixing su biyu muke magana da shi. Ga wasu kalmomi sun fi daɗi ka faɗa da Hausa kuma wasu kalmomi sai ka faɗa da turanci ya fi daɗi so muna haɗawa duka biyu. Idan a matsayinki na 'yar musulma wadda ta girma Amerika aka haife ta Amerika ta fito tushenta daga Najeriya gaki koyaushe da hijabinki kuma ni na san yara a kasan nan suna da wahalar ba su tarbiyyar da kake so ta maganan wai addini ko al'ada ka saboda kasa ce da ka zo na zo kuma mutane suna da kasa tana da yanci sosai musamman akan yara da suka taso musamman matasa. Ya aka yi kika kai har yanzu ga hijabinki ni ban taba ganinki da ko ba hijabi ko makamantan haka ba. Gaya mana wani abu akan wannan.
komai daga Allah, amma iyayena ne suka tsaya a kanmu, suka koya mana addini, suka koya mana culture, suka koya mana yanda zamu fito a duniya, mu nuna kanmu sosai, mu nuna abubuwan da ya kamata, mu tsaya a kan abubuwan da ya kamata. So alhamdulillah, iyayena suka bani abin nan, abubuwan da zan iya tsayawa da shi akan yanda ya kamata in zauna, yanda ya kamata in yi harka a duniya. So sune suka bani duka tools da wato makaman yin makaman wayannan da za su rike ki kaman tarbiyar ke. Yes, tarbiya suka bamu sosai. So alhamdulillah, suka tsaya akan mu, suka tabbatar da muka sani akan Islam, addini da komai haka. Yawanci akan ce idan ƴan mata irin ku kuka girma a ƙasashen waje, ba ku iya yin aure saboda kuna da ƴanci da yawa, wani lokaci kuma kuna ganin cewa ba za ku iya aure waɗanda ba ƴan Amerika ba, wasu kuma suna ga cewa in kuka aure ƴan Amerika tafiyar wani lokaci kowa ƴanci ya mishi yawa, sai abin ya ƙi kyau. Kina ganin cewa kuna da wannan matsala a matsayin cewa matan da suka taso daga ƙasashen Afirka suka aka haife su a nan, suka girma, suna shan wahala wajen samun miji, kina kallon haka? Da ɗan wuya, amma saboda babu sana understanding, basu babu kuma like musulmai ne babu da yawa, da akwai mu da yawa, amma ba duka guri ɗaya muke ba, muna a watsa muke a cikin country din. So you know, ba lalle bane ba in kana zama a wace gari ka iya samun musulmai na gari, ko da akwai musulmai da yawa a cikin garin da kake. Mu ma haka nan a nan Kansas City, ba muna da musulmai amma ba da yawa ba, kuma a ce like mu samu Hausawa, like mu ba mu kadai bane ba, amma like maybe ya lai guda biyu uku haka Hausawa, da akwai ƴan Najeriya, da akwai su da yawa a duka country din, amma su ma wata suke a ko ina. So sai kaga yana abin yana samu wahala ka samu yanda za ka yi aure din, amma dai kowa da nashi path din da za su kai, you know, komai daga Allah. So I think mutane kawai, you know, haƙuri za su yi, amma su yi abin da za su yi a rayuwarsu. Ka su tsaya a kan ba miji ko kawai aure nake so, ba zan yi makaranta ba, ba zan yi aiki ba, ba zan yi harkokina ba. To amma misali yanzu za ki ga cewa wasu kuma daga Najeriya za su ce, yanzu wannan Iman ɗin wa zai je zai aure ta, yana ganin cewa shi yana Najeriya, ita tana nan, ai ina ma za ta saurare ka? To that's a very good question. Nima abin da nake tunani, nake ta tambaya kaina yanda za a yi a ce ko ni mijina daga Nigeria ne, an Nigeria anan a can ya girma, kuma zai zo nan, ko ni ce zan je Nigeria in zama tare. So abin da nake ta tunani ne, ban ji ba? Duka ba sauki kuma a cikin haka. To haka ne, da akwai abubuwa da yawa da za a yi tunani akan auren, you know, yadda za a yi. So abin yana kaina, yana raina, yanda zai yi. Amma ni na san abin da zan yi, aiki na zan ringa yi, ilimi na zan ringa yi, wanda zai zo ya zama like shi ne ya kamata in yi aure da shi, haka ne za mu zauna tare, ko a nan ne, ko a Nigeria ne, ko a wace ƙasar ce, like zamu yanda ya kamata. Amma kina ganin cewa menene babban abu, kamar misali ƴan mata irin ki da suke ƙasashen duniya, wace shawara za ki bayar, ki ce misali in aka ce me za ku kalla, wani irin namiji za ku iya aura, ko da a Najeriya yake, ko a ƙasar da kuka fito, ko a ƙasashen da kuke yake, ya wace shawara ki ce me za ki kalla a nagartashi, like qualities sa? So su samu wanda yana da hankali, yana da tarbiya, yana da addinin musulunci, yana da haƙuri, you know, yana da yanda zai gane da like ni ba in Nigeria bace, ba ni Amerika ce. So yanda zamu gane juna, ya kamata su cewa al'adar ki ta nan daban, al'adar shi ta can daban, dole sai kun haɗa. Dole sai mun haɗa kai, mun yi magana akan bambancin da ni da shi, da yanda muka girma, da yanda muke al'adarmu. So haka ne. To yanzu kuma misali in muka koma maganar yanda ake matsaloli a Najeriya, za ki ga yara ƙanana
a maganan makaranta ku yanzu kin ga anan ga kin yi makarantar ki kin ce ta gwamnati kike kai kin yi primary wato elementary kenan kin yi secondary school wato middle school high school har kika ce kika university wato college da kuke ci haka a Najeriya sai kike ga ana samun matsaloli kala-kala musamman a ilimin yara me kike kallo ya kike kallon yaran Najeriya a maganan ilimi da damarmaki ina jin ba su da hanyoyi da za su iya samun aiki ba su da hanyoyi da za su iya samun ilimin mai kyau ina jin suna da matsaloli da yawa akan yanda za su dau ilimin su nemo aiki abinda yake damun su sosai so mu kuma anan Allah ne ya ba mu dan dama da muke da hankalin da zamu sanin yanda zamu aiki yanda zamu makaranta kuma yanda zamu dau abinda aka koyar mana musa a cikin rayuwa musa a cikin duniya ya zama better ka gani ya amfani da shi ya zama mai amfani exactly amma su matasan can kina ganin cewa akwai inda zasu yi wa kansu wani abu akan ilimi da sauran su gaskiya da akwai ya kamata su tsaya akan kansu su kalli cikin zuciyarsu su ga abinda suke so abinda ya fi ba su zaman lafiya abinda ya fi ba su abin nan ya kamata za su iya yi I think gaskiya za su iya yi kawai dai abin zai zama wahala amma ya kamata ya zama wahala su nemo kansu hanya yes da akwai hanya da za su iya bi gaskiya haka to amma misali nakan tambayi waɗanda suka zo wannan shirin kamar waɗanda suka zo ƙasar waje da kansu amma ke kin ganin aka haife ki nan kika girma to yawanci kamar irin su mahaifinki da ne hira da shi da ita kanta mamarki mahaifiyarki da ne hira da ita na tambaye su me yasa ba sa Afirka suke barin kasashen su kuma ba su kuma ba kuma kila sai sun fi mana amfani a can to yanzu kamar ke a tambayar da za a yi miki anan ba za a yi miki wannan ba sai dai a ce miki shin wannan abin da ke faruwa zaki ga wasu sun bar kasashen Afirka sun tafi turai suna zaune suna kuma making impact wato suna da abubuwan ayyukan da yake da muhimmanci a can kina gani wasu suna ganin cewa an kwashe kwakwalwar yan Afirka kenan kamar an bauta kamar slavery ne amma na kwakwalan su wasu kuma suna ganin cewa ai kawai brain circulation ne kawai ana juya kwakwalwa ne ana musanya wannan ya zo nan wancan ya je nan gobe Bature zai je Najeriya wancan ya kike kallon ke abin in kika kalli su babanki da mamanki ya kike kallon su kina ganin cewa sun gudu sun ba Afirka ba a karuwa da su ko ku kina kallon ke ma brain circulation wanne kike kallo ina ganin kamar brain circulation ne amma ni dai a gani na like iyayena ba su so su zo su zauna a America ba kawai dai ya faru haka dama sansa abinda suke so su koma Nigeria su dan zo su ilimi a nan to abinda ya faru so sun zo sun yi aya a nan so sai suka ga ya kamata su tsaya a nan su haifi ƴaƴansu a nan su girma a nan su dan samu ilimi ma dan samu harka haka so su ba so suke ba su zauna sun fi son zaman Nigeria sun fi so su je su aiki a can su je su ƙaru da mutane a can so I think ya kamata a ce like da akwai mutane da suna da goal su je su aiki a can su je su duk ilimin da suka samu daga ƙasar waje su dawo da shi Nigeria su ƙaro Nigeria akan ilimi akan aiki akan harkokin gwamnati haka wato kina ga kenan in ma da wasu sun tafi ba su koma ba yanzu wanda za su je su ilimi su koma gida dan su karar da gida za su fi jin daɗin aikin su za su fi jin ana ba su lada za su je kaman ya fi daidai haka saboda ƙasashen waje suna da komai muna da komai a nan mu kawai aiki muke a cikin system that's already ka gani like already ya karu so ya ka gani so ya fi mana mu koma Nigeria mu je mu aiki a can mu je mu samu ilimin da muka samu a ƙasar waje mu je mu ba su a Nigeria mu je mu ƙara da su in na fahimce ki wato amfanin da ilimin da suka koya a nan zai yi a gida ya fi wanda zai musu a nan saboda nan already akwai abu can ne babu haka ne to yanzu misali in aka ce miki ke yau zaki koma Najeriya ki je ki zauna a Najeriya me zai faru me kike tunani zaki je Najeriya ki zauna yau zaki je ki aiki ko zaki je ki kaza ko zaki je kawai zaki koma Najeriya saboda a ƙare da ke yanzu da na girma na dan ƙara sanin
abubuwa na dan ƙara hankali na san zan iya aiki a can na san zan iya zaman gida abubuwa da yawa za su samu mana matsala za su you know za su zama matsala amma ba abinda ba zan iya riƙewa ba ba abinda ba zan iya misali zan ce miki to kun ga ku nan da kuka girma ga yaran mu nan muna gani ba ku san dauke wuta ba ba ku san dauke ruwa ba ba ku irin wannan ina ganin shi kaman kalubale ne da zai iya tinkarar wayanda suka girma a waje ke ya kike kallon wannan irin wannan I think yanda miki gano haka like zai ƙara mana da ƙarfin rai da ƙarfin sanin abubuwa a rayuwa ka gane zai zama mana like teaching me kyau wato koyarwa mai kyau koyarwa mai kyau tunda da baka san shi ba sai kuma ka zo ka shiga cikin yawa turawan ma inda zan yadda da maganar da kike turawan da kansu zaki ga wasu sun tafi Afirka sun zauna shekara 30 shekara 40 kuma ba wucin ba ruwa amma suna can suna wasu ayyuka haka daga ƙarshe idan yanzu na ce ki ba mu matasa kin yi kokari hausa sosai da gangan ne ta zance inda za ta tsaya idan na ce ki ba matasa shawara a rayuwarsu ta yau da kullum me zaki ce musu musamman matasa Ina so in gaya musu a cikin rayuwa abubuwan da suke so su yi dole su ne za su yi aiki su samu. Dole you know, su ne za su ƙarfafa kansu su iya yin aikin da suke so, su iya yin abin da suke so su ƙarfafa iyalinsu kawai. Abin da nake gani mutane ya kamata su yi haɗin kai, ya kamata a so a gyara Nigeria, you know, ya kamata a ce aikin da suke yi ya kamata ya ce yana ƙarfafawa mutane lafiya ya ƙarfafawa mutane abinci da ruwa da zaman lafiya so mutane ya kamata su yi tunani su ga abin da ya kamata a yi shine ya kamata su bi hanyar yi su so su gyara abubuwan da ba kyau ba ba daidai ba shine gani haka ne shine nake gani gaskiya na ji daɗin tattaunawa wannan musamman na jinjina miki yadda muka yi hirar nan ta farko ba ta yi kyau ba saboda yanayin matsalar internet muka zo yanzu muka sake gaba ɗaya to na ji daɗi sosai sannan kuma ina miki fatan alheri sannan muna alfahari da irin ku sannan kamar yadda kika sa a rai a taimaki gida Najeriya ko ƙasashen da muka fito mutum ba ɗan Najeriya bane duk inda ya fito yana da kyau ya taimaki wannan wurin sannan kuma hakan zai ba da damar samun kwanciyar hankali kamar yadda kika ce. Yes, na gode sosai da wannan maganar. Ba damuwa, na gode ni ma da kika samu tattaunawa da shirin Kabara Show.